naki ne dan kina rayina. Dan Allah sun kai hakuri, wallahi ban san kana zuwa bane, ina sauri zan je na samu Hajara ne. Wannan ai dabbanci ne. Nan ɗakin kwananki ne? Ya guri ba ɗakin kwananku ba. Duk lokacin da za ku yi abu sai ku mai da guri kamar falon gidanku. Ai duk saurin da kike yi ya kamata ki yi tunanin wani zai iya zuwa wucewa, za ki yi tunanin za ki haɗu da wani. Tunda nan ba falon gidanku bane. Mutum ya kwaso yunwarsa gashi da ƙyar na samu wannan abincin. Duk makarantar nan fa babu mai kyan wannan abincin. Ba komai sai ka kawo na. Dakata, me za ki ce min? Kawon so maka wani abincin ko me? Tafi ki bani waje, ba na so in sake ganin ki. Darajarso ne, darajarso ne, wanda ya santa ne zai yi san darajarta. Amma ka ce min sun zo wajenka sun baka haƙuri. Tabbas haka ne, sun zo wajena sun bani haƙuri. Amma hakan ban ɗauke shi a bakin komai ba. Domin wallahi in na ganta ma zuciyata tashi take. What? Kai guys, ya zama dole na koya wa wannan yaran lesson. Darajarso ne, darajarso ne, wanda ya santa ne zai yi san darajarta, wanda bai santa ba ba za ya san darajarsu ba. Bishara hawaye kuka. Ashe dai mata ne ba maza ba. Ai na da ci mazan mata ne. Na yi tunanin ku ya tsaya kanku a ko'ina. Sai gashi tafin maza kama. Ya ba ku so. Ai duk ruwan na wanda idan su ji kukan zaki ya zama dole ne su samu mafaka. Wannan haka yake a bas. Ku yi hakuri ku zauna. Ba mu yakan don mu bata muku rai ba. Da fatan ne za ku karɓi uzuri na. Wannan ai zalunci ne. Kun zo kun same mu a zaune kun razana mu sai ka ci yakin ƙarshen duniya. Kuma kun ce ba ku yi hakan domin ku ɓata mana rai ba. Inda ya zo da ƙwaron kwana ya za ku ce? Ba sai kai ga haka ba. Allah an baku da ba. Ina son yi magana da ke. Ba mu guri. Allah ya sa ni alheri. Darajarso wata sabuwa ƙaunarki ta sani cikin tunani. Darajarso wata sabuwa. Na daɗe a makarantar nan. Ban taɓa ganin wacce take zuwa mafarki na ba. Face ke. Kallon farko da na fara miki. Ki karfi da imani na. Lissafi na ya kwace. Tunani na ya gushe. Na kasa bambance dare ko kuma rana. Ban ɗauki so da wata daraja ba, har sai da na shiga cikinta. Lallai, yau na fahimci soyayya ƙaddara ce. Darajarso ne, darajarso ne, wanda ya santa ne zai yi san darajarta. Iyanan tatsuniyar taka ta ƙare? A'a, ba anan ta tsaya ba. Tatsuniyar anan za ta fara. Ban sanar da ke halin da nake ciki a matsayin labari ba. Kuma na yi mamakin kasa fahimtar saƙon da nake so in tura har izuwa zuciyanki. A cikin abin da kika kira da tatsuniya. Fatima Tukur, ina son ki. Ina son ki san da ban taɓa wata ƴa mace a doron duniya ba, face ki.
Gaskiya na tausaya ma zuciyarka ta kamu da son zuciyar da ta tsani kalmar so daga bakin duk wani ɗan adam, musamman mutum irin ka. Ina so kuma ka sani, zuciya ba a mata dole. Wannan shine dalilin da yasa na soke duk wani jiji da kaina da kuma matsayina. Na zo na tinkare ki in gaya miki abin da yake cikin zuciyata. Ina tarihin da nake alfahari da shi, kuma ba zai rushe saboda ke ba. Ban taɓa neman wani abu na rasa ba, kuma ki je ki shawara. Ina nan ina jiran ki. Darajarso wanda ya santa ne zai yi san darajarta. Ba Fatima, zai ki faɗa min abin da ya faɗa miki mana. Ko sai kin sa mutane sun fahimci halin da muke ciki ne? Wallahi na tsane shi, ba na son ganin shi. Kin ga ya isa haka, yanzu ki faɗa min abin da ya ce miki. Bayan ya razana mu, sai ya kaskantar da murya, wai ni yake so. Wai kuma bai taɓa neman wani abu ya rasa ba, kuma ba zai fara a kaina ba. Wannan shine tarihin shi, wai waye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana wata ga wata. To ai ki saki gode wa Allah da ya baki farin jinin da kowa yake son ki. Allah ya kiyaye. Yanzu ki rasa abin da zaki ce mun sai magana farin jini? I'm sorry. Yanzu me mafita? Aiki zan tambaya mafita. Me yasa san gaya miki idan har ba mafita nake nema ba? Mafitan anan shine duk sanda kuka haɗe da shi kar ki sake ki bashi fuska. Ina ganin kamar hakan yafi. To shikenan, amma wallahi hankali na ya gaza kwanciya da kalaman shi. Shikenan, babu abin da zai faru. Wanda ya santa ne zai yi san darajarta, wanda bai santa ba za ya san darajarsu ba. Ki share hawayenki ke bar kuka, ki manta da komai ke bar kwalla. Ni ɗin naki ne dan kina rayina. Alhamdulillah. Inna lillahi. Allahumma ajini. Fatima, maganan gaskiya bana jin daɗin abin da kike mun, ko kuma in ce abubuwan da yake faruwa a duk sanda muka haɗu. Ni ma fa da kike gani na mutum ne kamar kowa. Wallahi banda na san darajar su, ba zan taɓa iya ɗaukan wannan cin kacen da kike mun ba. Na yadda ka san darajar su, amma baka san darajar kanka ba. What? Fatima, do you know what I'm saying? This is Ibrahim fa, one of the most talented student a cikin wannan makarantar, ke kin sani. Fatima, ina tsoron miki wani abu. Wallahi idan har kika bari kika rasa ni a cikin wannan makarantar, zaki yi da na sani, saboda san da nake miki soyayya ce mai cike da tsoron Allah da manzansa. Ya kamata a ce ka gane babu kai a tsarin mazan da nake son kulawa. Wallahi ina son ki Fatima, kuma ina ƙaunar ki. Duk tsanan da zaki min ba zan taɓa janyewa akan ƙudirina ba. Hajara, kina jin abin da wannan shashashe yake faɗa? To me zan ce? Wannan abin naku ai yafi ƙarfi ne. To wallahi ba na son ka. Ko maza sun ƙare a duniya, ba zan taɓa son ka ba. Wallahi ka bi ni a hankali. Kar ka yadda ka sa zuciyata ta tsane ka. Kar ka yadda ka sa idanuwa na su tsani ganin ka, kunnuwa na su tsani jin muryanka. Domin hakan zai sa na tsani duk wani mai suna irin naka. Sha kawai. Iska na walar da ni kayan kara. Wallahi da ni kike yi, tunda har kika bari aka min barazana akan soyayyanki, ya zama dole sai kin so ni.
Ki haƙuri Fatima. Bai kamata a ce kina ɓata ranki akan wannan al'amuran ba. Hajara, wai me suka ne da ni ne? Kowa so sun ne da ni kamar wata Anjere? Kowa ya kwaso warin bakin shi sai ya jefe ni da kalmar so? Me mutane suka ɗauki kalmar shi? Anya kuwa sun san darajar so kamun su furta shi? Ko kawai a littattafan Hausa suke karanta su haddace shi? Fatima, ba na son ki rinka ɗaukar zafi akan abin da bai kai ya kawo ba. Ya zama dole mu zauna mu nutsu mu san ta yadda zamu uluma al'amuran nan. Amma kuka ko ɓacin rai ba shine mafita Fatima. Hajara, ya zama dole na yi kuka domin shi kaɗai ne yake sa na ji sauƙi a raina. Hankali na ya kwanta da me zan ji, wannan ko wancan. Tabbas ina tausaya miki, amma kamar yadda na faɗa miki, kuka ko ɓacin rai ba su ne mafita a wannan matsalar taki ba Fatima. Hajara, me za mu yi daina bibiyar rayuwata? Ba zai daina ba. Me faru? Yana ina? Idan har aka yi bincike aka gano cewa a kanki ne aka kusa kashe wani a cikin makarantar nan. Ya zuwa gari ya waya. Ai dama idan kun yaƙi jiki ba zai so ba. Na samu labarin ka. Labarin ya sauya. Haka ne gaskiya. Wannan ai dabbanci ne. Kai a jihar kalamanka. San da wa kake magana? Ai wannan kamata yi mu kashe. Subhanallah. Ya faru? Na tabbata zan iya rasa rai. Wallahi lahira na ba. Wannan mutukar kauninki. Hajara, ina jin abin da wannan shashashe yake faɗa. Subhanallah. Darajar so. Mai gida lafiya kuma? Na ganka da wannan lokaci? Wallahi na siyo maɗannan magani. Magani kuma ni da na siyo Polaris zan bashi? Polaris? Ƙwarai To kuwa. wallahi sai dai ke ki sha baki ba ɗana ba. A'a, to mai gida wanne za mu bashi? Bilhaki ake magana. To ikon Allah bilhaki. Kewa ya gaya miki in ana maganan bilhaki ana kawo su jigare-jigaren magani. To mai gida ba ni in sha ta ni kan. Kin ga wannan maganin? Eh. Magani ne da yake maganin ulcer, hawan jini, ciwon baya, sanyi kowane iri yana maganin shi. Ciwon ulcer da kike gani. Ba ulcer bane yake damun yaran nan? Sai ma mai gida. Ba shi ki sha ki ga aiki. To mai gida an yake ba shi. gama. Shi ai na siyo da yawa, wannan ni zan sha da ke ma dukan. Je kike bashi ya sha, aiki bashi. Ai na siyo da yawa saboda ni ma ina bukata, ke ma kuma na san kina bukata. Bil haqqi medicine kenan. Ya sha fa. Bilhaki medicine. Bilhaki medicine. Bilhaki medicine ake magana. Bilhaki medicine kenan na gari na kwarai. Muna da branch din mu a fadin nahiyar kasar nan, kama da Sokoto, Ilori, Lagos, Onitsha, Mina. Duk inda ka zagaya a fadin kasar nan kana iya samun wannan magani ingantacce. Magani mai inganci shine na kwarai. Bilhaki medicine shine na kwarai. Za ku iya tuntuɓar cibiyoyin Bilhaki Medicine a lambobin waya kamar haka: 08036936042 ko kuma 08101522497 ko kuma 07081813896 ko kuma 09034368419. Bilhaki Medicine muna nan a ko'ina a faɗin ƙasar nan. Gaskiya kamata ki kwanta ki bacci. In Allah kai mu gobe za mu yi magana. Yau Allah ya tuna asirinka. Da amma kai munafiki ne. Wannan wace irin magana ce? Yanzu dan kira tukuna mu juna murmushi. Ni da nake cin daki. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Ko dai farki nake yi. Gaskiya karki yadda. Yaushe aka yi bikin naku har zai kama neman wata a waje. To ne rage naki. Kana duba dabbobi? Ni fa likitan mutane ne ba na dabbobi ba. Can veterinary zaka je, a can ne suke duba dabbobi. Ai kuwa kallon mahaukaci yake mu. Wannan wani mahaukaci ne kuma? Aka ga aikin hauka yanzu nan. Babban matsala na a rayuwa shine na rasa ki. Muddin kuma zan rasa ki, ta ba zan iya rayuwa mai kyau. Ƙarya kake, Amira rayuwa ta ce ni kadai. Tufa ga wutaccen kamfanin nan masu shirya muku fina-finan Hausa, Zamani Movies. Yau ma kamar kullun dauke muku suke da sabon shiri nasu, nau'i da nau'i, salo da salo. Me taken ke ce sila. Ko wannan ita ce namba? Ai wannan namba ce dawa. To namba sun yi Wa kenan? Kiss mana. To wallahi karki yadda. Karki taba yadda ki dau mataki. Karki dawo.
tona mishi namu tugu irin na mata. Gashi ana kiran wayar. Ka daga wayar mana. Wallahi wani makoci na ne a kasuwa. Ba gaskiya ban daga wannan domin ana tunanin cewa gaskiya zan fita kasuwa. Ko Allah ya tona asirinka. Wallahi ina cikin damuwa. Lalle kam ya shiga tarkon mata ce. Allah ya kyauta. Ke ce sila, ke ce sila. Ba na baka shine tanka, ita kuwa soyayya ga jini ce, wai jiyan karin magana. Kamar yadda gishiri ke gyara miya, haka ita ma soyayya take da buƙatar abin da zai ƙara kankaro ta. Ta gidan uban waye? Ka san me bakin ka yake faɗa kuwa? Ina mutukar son Zainab. Ana soyayya dole ne wai? Dan Allah kada ki ce ba ki so. Aikin banza, tarara a lokaci yayi da zaki manta da abin da ya faru da ke a baya Zainab. Ki gina wa kanki sabuwar rayuwa. Ba kowace zuciya take gane zaƙin zuma da suga idan aka haɗa su. Kamar yadda ba kowace zuciya bace take gane zafin rijiyar da yake gaban. Ya yi iya ƙoƙarinsa domin nuna mata soyayya ruwa-ruwa kamar ya ciro zuciyarsa ya soya mata. Amma ta ce ala su turbuƙi wai da ya ta ga doron uwarta. Ban taɓa sani ke wawiya bace. Kada ku yi saurin yi mata Allahumma ta fatsini ne, domin kuwa an ce wanda maciji ya sare shi to idan ya ga bakin tsamma tilas ya ja da baya. Nafson SNK Global Film Nigeria Limited ke gabatar muku da zuciyata. Idan aka ciza to lalle kam ya kamata a hura, abin da ka ƙi shi da safe sai ya burge ka da maraice. Ta gama shikar ta miƙa masa tsabar zuciyata. Me yake faruwa kuma kike kuka haka? Saboda ina tsakanin mutuwa ne da rayuwa. Ki manta da shi Zainab. Ba lalle bane hakan ya faru. Lokaci na nan zuwa wanda zaki fara da kan soyayya. Me na musulmin haka? Dama rayuwar maza haka take in ka amince da su sai su guje ka. Saboda so ya sa na shiga wani hali. Zuciyata. Jaruman shirin Roy Cousin, Nafsan Boy FKD, Amina Sharaɗa, Awal M. Bello, Nusifa Jos, Adamu Adam, Autaras Eski, Faruk Chafi, Idris M. Idris, Humaira Zaria da dai sauran jaruman zuciyata. Alai Shaibu, wallahi ina so ka sani, na fi karfin ka. Ina son ku aika shi lahira, i zama daga mutattun gobe. Ba zai yi wallahi. Zuciyata labari da kuma tsara shi yaron mama Keti, shiryawa Nafsin Boho FK, mataimakin mai bada umarni Sani A Zamani, bada umarni KYH Samunaka. Zuciyata shiri ne da aka yi shi musamman domin kawo muku shi a tashar YouTube. Zai rika zuwa muku a tashar Samunaka NTV a kowace ranar Juma'a da misalin karfe 10 na dare. Kawai ziyarci Samunaka NTV ka yi subscribing kana da tsakararrawa domin ganin wannan ƙayataccen shiri na zuciyata da ma wasu daɗin zuciya.